kai shi gefe an takuri. Ina kuke shigowa da Allah ku da ake ce ayi baya kuna ƙara shigowa ina kuke zuwa? Iyayen mu mata bai kamata a ce an samu wannan matsala daga da Allah kar ai duka dan Allah kar ai duka. Ya labai kaga ai ba wanda za a daka tunda an nemi jama'a an same su. Kuma na duya dan hakuri da dangana ne. Haka ne. To amma dai na gode sosai. Dangin wajen uwata nake ta gani Fulani shi yasa daɗi kamar zai gube ni. Ni inda na juya sai na gano Fulani. Daɗi nake ji wallahi. Kamar an sa min naki a bakina. Allah wallahi. To a wannan kan mumbari ko da ce akan wannan dandamali ko da ce akan wannan aba'i kulama'i za ku ga malam daushe mai da baibayi ga kuma wawan sarki a tsaye ga su malam hantsi ana tsakiya ga su ukurin madu su ma suna kan wannan mumbari sannan akwai arautaki makama zafi shi ma ga shi muna tare da shi da kuma jibga-jibgan manyan ma'aikatan gidan wannan radiyo mai albarka su ma muna tare da su akan wannan mumbari kuma akan wannan janjami. To na yi tunanin cewar a ce za a tsaya a shirya wata dirama wacce za a gabatar da ita akan shagalin sallah. To sai nake ganin kamar watakil 'yan kallon ba za su tsaya su natsu su ga me za a yi ba ko ba haka ba ne. Idan dirama ba za ta samu ba watakil sai mu lalubo wata waka ta gargajiya mu tsakuro muku ita mu jeho muku ita wala ana cikin godiya yi kam ita fi wannan shine abin da nake tunani kuma na ga wasu ma suna ciki suna shiga suna yan gaishe ni dan balele ina gaida Jimbala, ina gaida Dan Ali, ina gaida Masaudu, ina gaida Harisa, ina gaida Sha'awa, ina gaida Firdausi. Ta kai kadai. A cika ma ina gaishe ta. Kai kadai kake zuwa gidan radio da ake da. Kai kadai da wannan jama'a. Wallahi da abin da na gani na shi. Kai kadai. Ya wallahi tallahi. To saboda haka a rinka kula da kokara saboda gefen kunne. A rinka lura da kokara saboda ita kokara da kake kallon ta yadda ka san kudan zuma haka take yanzu nan zaka ga mutum yana gudu yana kaiwa kura da hannunsa kai tsohon mafarauci ne gora a daidai ba ni kaina na san sirrin gora saboda tsohon mafarauci ta tsallaka titi ban duba ba sanadiyar gora da aka so a samu wani aka same ni to a rinka lura saboda kokara da kake kallon kokara kamar sauru to wallahi a ba hankali ka ga ba hankali da sauru to canza hanya kula hankali ai sauru wato sauru wala hakilo a rinka lura kaɗan ana lura da sanda yanzu da sai kaga mutum ya kai kan kwalta bai wai gaba sai dai bai shashi a daidai ba haka ne saboda haka na yi tunanin cewar za mu shirya wata dirama yar ƙwarya-ƙwarya mai taken suna tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka amma kafin mu kai ga wannan waka malam dan badala uban wakoki su malam diji ana nan ana tsaye shi ma MC Allah ya saka masa da alkhairi ni ma malam daushen nan gidan safura mai dan waken nan ina tare da ku daga tsallake duk da ban nuna muku gurin ba duk wanda ya zo kallo izaga yakin don dorawa zai ga wata dambarariyar tukunyar dan wake wacce sahura mai dan wake ta zo za ta yi baje golin dan waken ta ajamai mutum ya ɗau ƙaramin kwano zuba masa dan wake 65 a sa masa yaji da dan magi ya samu guri ibaje yalla bai ka daina kela masa sandan nan da Allah wallahi kana kelawa sai ji kamar da aka samu na'am iya abu duniya sannu kenan ita duniya dai a bita a sannu a sarki magana kake da ita ne ni nake da magana ne ba sha abin magana ga na tsaye jama'a annabi salamu alaikum salamu alaikum da fatan an yi sallah lafiya wai kun taru gurin nan ne don ku ci dariya to don Allah don annabi din wajen da annabi ya haka
kawo mu yawa dan Allah a buɗa dan Allah ta bawa